Wannan makiya ne da mahaukata suke irin wannan zantuttuka, gare da sauraron wannan shawara ke da sauransu masu ni ma ina ganin su a talabijin da waye da suna faɗa. To masu haɗa biyu su suke ta wannan zancen mun dan mu yaga tikiti ko mu yaga abin nan, tunaninsu su ne arewa, su ne ake cuta. Ai mu yanzu mu ake cuta, mu ne ake cuta. Lokacin da ya dace daidai saiti mu yi sun hana. Ko da a wata jama'iyya muke da ni da Peter Obi, ai kowa san jama'ar da muke da su, ko mahaukaci a ƙasar nan. Ai masu hankali tun da yanzu akwai wanda suka fi mu shekaru, kuma duk su suke haɗa wannan fitinar. Ai da sai su kirawo mu, in so kake a cire Bola Tinubu a ADC ma kafin mu ta sai a kira mu a ce to in gaskiya ake so wa'annan mutanen su ya kamata mu sa su in dai fitar da Bola Tinubu kake so. Kaga ba su ba. Sanata Rabi Musa Kwankwaso, ƙasa Najeriya tana da matuƙar muhimmanci a siyasar wannan lokaci ga jam'iyyar NDC. Zan ɗan mai da kai baya kaɗan akan maganar dai Peter Obi ɗin nan. Da yawa za ka ji suna cewa fitar ku daga ADC zuwa NDC kamar wata kafa ce ta ba wa Tinubu dama ya zarce a 2027. Ya kake ji da irin wannan fassara da ake wa motsinku na siyasa? Wannan makiya ne da mahaukata suke irin wannan zantuttuka, gare da sauraron wannan shawara ke da sauransu masu ni ma ina ganin su a talabijin da waye da suna faɗa. Ai na farko na gaya maka dalilai. Abu na biyu, abinda mutane suke so su wannan shugabanni abu biyu ne kuma da yawa ba sa haɗuwa. Abu na farko wanda ba shi ne dame su ba, za su ce da kai suna son su cire Bola Tinubu. Wanda yake mafi mahimmanci kuma shine suna so su ba kansu. Yanzu ka yi tunanin ko da a wata jama'iyya muke da ni da Peter Obi, ai kowa san jama'ar da muke da su, ko mahaukaci a ƙasar nan. Ai masu hankali tun da yanzu akwai wanda suka fi mu shekaru, kuma duk su suke haɗa wannan fitinar. Ai da sai su kirawo mu, in so kake a cire Bola Tinubu a ADC ma kafin mu ta sai a kira mu a ce to in gaskiya ake so wa'annan mutanen su ya kamata mu sa su in dai fitar da Bola Tinubu kake so. Kaga ba su ba. Abin da suke so ba sa son Bola Tinubu, maybe da gaske suke ko maybe suna yi ne saboda kansu, tun da an cire Bola Tinubu din su ne suke son su shiga cikin shugabancin mulki. Ko kuma da lokacinsa, komai a kowace rana, kowane lokaci abin da za ka iya akwai abin da ba za ka iya ba. Na ba ku labarin 2015 da na gama, ko kuma 2007. Ai ban nemi shugaban kasa ba, so nake sai na kafa tukuna foundation ina ya karfi, inda ba na je can na samu shugaban kasan ba zan ba ku kunya ba. Ba wai dan ban zan iya ba ko kuma ba na so ba a lokacin. Saboda haka wanda yake son a cire Bola Tinubu inda gaske yake yi, to sai mu ga yayi wani tsari cikakke na gaske, tunda ko kowa bai sani, mu da muke siyasa mun sani. Ai kamar tim ne na ban, kai ka san da wancan ran da aka hada ma refu ne ma za ka yanka su ga masu ci. To masu hada biyu su suke ta wannan zancen mun dan mu yaga tikiti ko mu yaga abin nan, tunaninsu su ne arewa, su ne ake cuta. Ai mu yanzu mu ake cuta, mu ne ake cuta. Lokacin da ya dace daidai saiti mu yi sun hana. Su yi waɗanda suke ganin sun yi gaba, in an samu mulki ma kana ganin abin da ya faru lokacin Yar'adua. Allah ya ji kansa, abokinmu ne, tare muka yi PF, tare muka yi SDP, ya yi takara ta gwamna, Allah bai bashi ba, tare muka yi 99 da shi na gwamna a wannan lokaci. Amma da ya zo lokacin da ya zo, ai kaga lokacin ni na san bai da lafiya, kowa san bai da lafiya. A wannan karan kamata a samu wanda ya fi dacewa. Shi kansa Buhari mu ne muka haɗu muka goya masa baya, amma ko a lokacin ni na san akwai matsaloli. Wannan ta sa da wasu dalilai muka yi takara da shi a primary election, aka kai ta Lagos. Duk wannan 'yan Lagos ɗin da sauransu duk suka zo suka haɗu suka je suka yi wannan aiki,
kuma na gaya Fahimi wanda shine shugaban zaɓe, na ce Allah ya baka yawan rai, amma ina so ka rubuta abin da ya faru a Lagos, ka yi memuwa ka faɗi gaskiya. Kuma shi ya san wanda ya ci zaɓe a Lagos, saboda sun ya san abubuwan da aka yi. Wanda ya je Lagos sun ga da aka fara zaɓe, sun yadda suka gigice, suka ringa yawo duk ga baki ɗaya gurin, suka je suka ajiye akwatuna a kasuwa, ba wani kare shi aka yi ba, kowa ma zuwa ake kawai ciki. Amma saboda demokradiyya ko ba sauri muke ba, ka ce yayi, aka je aka ci gaba. Amma kaga yanayin da ya zo ai ba na yi aiki ba ne, mafiya yawan lokacin yana cikin ko ƙasar waje ko a gida babu lafiya. Sannan ga wannan ya zo, sannan kuma sai aka sake kawo wani tsari wanda a wannan lokaci ba shi ne fi dacewa ba. Ai mu muna da tsari, muna da tunani, ko muna son ƙasar. Kullum abin da muke nema mu zama wa ƙasar wato tsari wanda za a taimake ta. An yi wa Najeriya rashin adalci ne a ra'ayina sau da yawa a ƙasar nan, kuma duk har yanzu ma dai so ake yi.